Masu sauraron mu barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za mu kawo muku labarai daga jamhuriyar Nijar da kuma makwabciyarta Najeriya. Yayin da a jamhuriyar Nijar za ku ji yadda ƙasar ta ayyana ranar juyin mulkin Bazoum a matsayin ranar 'yanci. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Chani ta ayyana ranar 26 ga watan Yuli a matsayin ranar ƙasa da 'yanci. Kamar yadda kafar Air Info Agades mai zaman kanta ta rawaito. Kafar ta ce gwamnatin ta ayyana ranar ce domin tuna ranar da sojoji suka hamɓar da zababben shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a shekara ta 2023. Muna tafe da ƙarin bayani. Idan kuwa muka nausa zuwa makwabciyar jamhuriyar Nijar ɗin Najeriya za ku ji yadda iyalan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suka bayyana godiya da jin daɗinsu ga gwamnati da al'umman Najeriya bisa karramawar da suka ce an yi wa tsohon shugaban ƙasar na Najeriya bayan rasuwarsa. A ranar Talata ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jagoranci binne Buhari a gidansa da ke garin Daura na jihar Katsina bayan ya rasu ranar Lahadi a birnin London sakamakon doguwar jinya. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama tsaf sannan ku biyo mu sannu a hankali har izuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji cikakkun labaran. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika muna roƙonka ka taimaka ka danna mana alamar share domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Chani ta ayyana ranar 26 ga watan Yuli a matsayin ranar ƙasa da 'yanci. Kamar yadda kafar Air Info Agades mai zaman kanta ta rawaito. Kafar ta ce gwamnatin ta ayyana ranar ce domin tuna ranar da sojoji suka hamɓarar da zababben shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a shekara ta 2023. A wata sanarwa da kwamitin ministocin ƙasar ta fitar ya ce za a yi bikin ranar ne ta hanyar karatun alƙur'ani da addu'ar alƙunutu da dai sauransu. Za a gudanar da saukar alƙur'ani da alƙunut a ranar Juma'a 25 ga watan Yuli. Gwamnatin ta kuma yi kira ga 'yan ƙasar da su yi mata addu'ar samun zaman lafiya da samun damuna mai albarka. An dai hamɓarar da gwamnatin Mohamed Bazoum ne a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 a juyin mulkin da sojoji da ke kula da shugaban ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Chani suka jagoranta. To muna fata Allah maɗaukin sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya tare da tattalin arziki mai ɗorewa. Haka zalika idan muka nausa zuwa makwabciyar jamhuriyar Nijar Najeriya za ku cewa iyalan marigayi Muhammadu Buhari sun bayyana godiya da jin daɗinsu ga gwamnati da 'yan Najeriya bisa karramawar da suka ce an yi wa tsohon shugaban ƙasar na Najeriya bayan rasuwarsa. A ranar Talata ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jagoranci binne Buhari a gidansa da ke garin Daura na jihar Katsina bayan ya rasu ranar Lahadi a birnin London sakamakon doguwar jinya. Wata sanarwa da Garba Shehu mai magana da yawun iyalan ya wallafa yau Lahadi wato ranar Lahadi ta ce Mamman Daura ne ya wakilci iyalan wajen mika godiyar tasu. Mun yi farin ciki da irin kulawar da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da ministoci suka bamu yayin jana'iza a nan Daura, in ji Mamman Daura. Muna matuƙar godiya ga shugaban ƙasa da ya ayyana ranar hutu da kuma sanyawa jami'ar Maiduguri sunan Buhari. Muna kuma amfani da wannan damar domin gode wa dukkan 'yan ƙasa da sauran ƙasashe da suka turo wakilci. Tun masu sauraron wannan shine gamayya kuma cikakke na rahoton da muke tafa da shi a wannan lokaci. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka.